lokacin da za mu zo nan ban yi tunanin mutanen nan za su kai haka ba kuma hakika soyayya da kuke nuna wa shugaban kasar mawaka Alhaji Dauda Kahutu Rarara mu muke jin daɗi sosai ni ban da buri ma da ya wuce ga wani yana yin abinci gaskiya in janyo shi jikin ce kai ma zo ka shiga yawwa idan ya zama ka zama mai fara zuciya fara tas irin ta mai girma da kafila da hikima ba wajen yana nan ba sauran mutane sun san haka inda bai jama a jiki ya nuna mana duk wanda muka gani mu janyo ba to da ba wanda za mu janyo to gaskiya babu abin da za mu ci da ku sai dai godiya kuma in Allah ya yarda abubuwan da muka zo muka tarar za mu kai wasi jagoran wannan tafiya report mu ce ga abubuwan da muka tarar abin da yake tsammani ya fi haka da mun san abin ya kai haka da tare za mu tafi da su za mu tafi da su wannan wajen. Alhamdulillah muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci kuma muka same ku cikin koshin lafiya. Amma abin da muke gani a zahiri anan shine soyayya ce ta cikin zuciya kuma ta girma har ta fito. Muna godiya Allah ya saka muku da alkhairi. Lallai kamar yadda Rabi'u Garba Gaya babban hadimi ga shugaban kasar mawaka wajen yada manufofinsa ya faɗa ba mu yi tsammanin abin ya kai haka ba duk da ni a karan kaina na san wannan group na Abuja ba karamin group ba ne domin group ne wanda yana da wani capacity din da sauran group ba su da shi shine group din da ya tattara masu yi da kansu kuma ya tattara masu ɗaukan nauyin masu yi saboda an sha gabatar min da mutane daban-daban wanda su ba a san fuskar su ba amma su suke ɗaukar nauyin abubuwan da wasu suke yi aka san su muna godiya muna fatan cewa kamar yadda muka zo taron nan naku muka ga abin da ya faranta mana rai game da ku to mu ma insha Allah za mu shirya taro wanda za mu gayyato ku zo ku ga abin da zai faranta muku rai da izini saboda haka za mu dan bada wata kyauta wacce za a ci gaba da gudanar da al'amuran group da ita ta hannun mata na Rara TikTokers a madadin su ne za su bada wannan kyautar ni zan furta ta amma su matan da suke cikin group din Rara TikTokers to kyautar daga hannunsu za ta fito ta zo gun kauran mata kuma sai ta fada cikin wannan tafiya domin rage wasu raɗaɗi saboda haka wa'annan 'yan matan za su ba wa kauran mata sakon naira miliyan 1 domin ya dan ci gaba da gudanar da barka da haka fatan gwana cikin koshin lafiya dalilin ba ma wato mai girma ciyaman Dr. Kahutu Rarara wannan a wannan ba don kawai bane mawaki ne shi na siyasa amma kuma bai dauki abin da zafi ba saboda mun yi mawaka da yawa 'yan siyasa waɗanda aljihunsu kaɗai suka sani wanda kuma shi zai yi amfani da kuɗinsa ya yi waka sannan kuma in an bashi kuɗin ya ƙara taimakawa wato matasa shi yasa muka ga dacewar hakan muka bashi wato empowering youth chairman wato Dauda Kahutu Rarara babban mawaƙi ne na Afirka gaba ɗaya shi yasa muka ga dacewan mu bashi wannan award din wato dakta wannan award ne wato na empowering youth chairman wanda zaka mika wato Alhaji Dauda Kahutu Rarara a matsayin Rarara Abuja TikTokers muka yi wannan tunani da nazari muka bashi to assalamu alaikum a wani lokaci idan zan magana na ganin ta sai mun farjini ni duk duniya ba taɓa mutumin da ke mun farjini ba idan kan zan magana shi ne kalli ƙasa to abin da yasa za mu ba wa dakta wannan award din tunda ciyaman yake mu'amala da mutane daban-daban na jagora ciyaman bai taɓa kawo wani hazikin mutum wanda ya san yaya ne zai yi booster din abu daga 1 koma 2 daga 2 ya koma 10 daga 20 ya koma 100 ba ya zo alhikima ya ba da gudunmawa 100% wanda idan a ce ma za mu faɗa da baki ba za mu iya cika mashi abubuwan da yake yi. Assalamu alaikum. Dakta wannan yaro na ne ya taso tun daga garin Sokoto ya bi ta hanya wallahi dan ya isar da sabon nan bai samu dama ba dalilin wannan group namu da muka bude yasa ya shiga tafiya kuma yake kokari kuma yace dole shi burinsa cika shine damka wannan ga wanda zai je ga shugaban kasar ba wannan shine burinsa na kullum shi burinsa na mafarkin sa shine ya cika ya taso daga garin Sokoto ne sai dai ba za su gane ba
Ai,